To jama'a assalamu alaikum. A har kullun taku Habiba Muhammad Abdulkadir daga Cloud Hausa TV. Yanzu haka dai ana gab da barin matasan arewacin Najeriya a tasha. A daidai lokacin da hukumar nan ta Nitda ta fidda wani sabon tsarin wato yaki da madarar talaucin da ake fama da shi a Najeriya. Inda ta dauki gabaran horas da matasa miliyan 3 aiki da na'ura mai kwakwalwa wato kwamfuta ko kuma wayoyin hannu. Maganar da nake muku masu kallo matasan arewacin Najeriya an basu a baya. A dan haka na shirya muku wani rahoto na musamman, dan Allah ku saurara ku bi ni. Bismillah. Shin ko mai sauraro ka san da shirin hukumar nan ta Nitda wato hukumar bunƙasa amfanin na'ura mai kwakwalwa ta Najeriya? A wani bincike da ya yi mun gano cewa da yawa daga cikin matasan yankin arewacin Najeriya ba su kwanda sanin wannan hukuma ba ta bunƙasa amfani da na'ura mai kwakwalwa. Kai bari mu faro ta daga tushe. A baya-bayan ne dai gwamnatin tarayya ta fidda shirin horas da matasan ƙasar nan miliyan 3 dangane da aiki da kwamfuta da manyan wayoyin hannu domin samun kuɗaɗen shiga ba a nan gida Najeriya ba har ma da ƙasashen ketare. Da nufin yaƙi da madarar talauci da ake fama da shi musamman a yankin arewacin Najeriya. To sai dai ba a canya ba kafar baya. Washin matasan arewacin sun kwada sanin wannan baragaza? Amsar kuwa ita ce da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa, domin kuwa a wani binciken ƙof da muka gudanar mun gano da yawa daga cikin matasan wannan yanki namu babu su a cikin jerin waɗanda suka bi sauran rajistar wannan shiri. Hasali ma da akwai fargabar sauran yankunan da ke ƙasar nan su yi handama da babakere in har sun cinye nasu gurbi su laƙume gurbin wannan yanki. Tunda dai matasan sun yi barci sai dai kwakwazo a social media duk wada halin matsi da ake ciki. To ko ina mafitar wannan ɗaurarriya? Tun kan ta zama a dinga ganin wata kitimurmura ce aka ƙulla duk wanda cewa sakacin na daga matasan na namu arewacin Najeriya. Mun tuntuɓi guda daga cikin masu faɗe a ji a cikin matasan. Kuma mai sharhin al'amuran yau da kullum domin wanzar da yankin arewacin Najeriya Alhaji Tijjani Gwani Jallaba. Inda ya ƙarin haske akan wannan shiri da hukumar Nitda ta fito da shi. Wai shin ya shirin yake ne? Yadda shirin yake shine kan cewa a yanzu su hukumar Nitda sun buɗe website ɗinsu wato shafinsu na yanar gizo suna neman matasa da suke sha'awar koyan aikin kwamfuta ɗin. Su za su biya kuɗin koyan, su za su tura kai da zaka koya, sannan kuma za a koya maka na wata 3 zuwa wata 6. To yanzu sun buɗe portal ɗinsu wato yanar gizon su. Dukkan matashin da yake da sha'awa ya koyi irin wannan aikin to shi kenan zai buɗe yanar gizon su sai ya cika form. Adireshin yanar gizon da shi ne 3mtt.nitda.gov.ng wato 3mtt.nitda.gov wato government gov.ng wato Nigeria 3mtt.nitda.gov.nigeria. to wannan da aka je sai ka bude a matsayinka na matashi wanda ke so ka dogara da kanka wato ka samu employment hanyar na'ura mai kwakwalwa to sai ka je sai ka bude sai ka cika. To me hukumar ke bukata yayin cike wannan shiri? Abubuwan da ake bukata dai ba wasu abu ne masu yawa ba. Abin da ake bukata kawai ka tabbatar kana da NIN number wato nan katin shaidar dan kasa kana da number ka ta dan kasa abin da ake kira NIN number ko kuma in ba wannan ba a ce kana da BBN to wannan ma duk zai amfani. Sannan kuma ka tabbatar cewa ka gama ko sakandare ko diploma ko university ko da iya da ilimin kai. Sannan kuma in son samu ne a ce kana dan ilimin ka na ita computer din to wannan kawai abin da ake bukata kenan. Sannan kuma sai kai alƙawari kan cewa ka yadda duk da suka tura ka je koyi computer din zaka je ka koya. Sannan kuma akallanta zaka iya bada awa 3 ko 4 a sati wanda za a koya ma wannan. To wayannan su ne kawai abin da ake bukata. Ka tabbatar kuma daga wata jiha kake, daga wani local government kake da sauransu duk da tabbatar da cewa kai dan Najeriya ne. Kuma zaka ba su number abunan ɗinka na email wato akwatin gidan wayanka na yanar gizo. To an ka ba su email address ɗinka kana gama cika form ɗin za ga an turo ma sako ta wannan email ɗin naka kan cewa an ga application ɗinka ya shiga sai kuma ka jira sakamako.
To koya tsarin ɗaukar yake? Da farko sun ce za su ɗauki matasa 30,000, bayan nan kuma in suka gama da su sai a ɗauki matasa 300,000, bayan an gama da matasa 300,000 sannan kuma sai a ɗauki matasa 2,700,000, wato wannan shine zai zama miliyan 3 kenan daidai. To ana sa rai dai a cikin miliyan 3 nan da za a horar da su akallanta dai miliyan 1 za su iya dogaro da kansu ta hanyar aikin kwamfuta domin samun kuɗaɗen shiga. Bangare na biyu kuma har yanzu ita hukumar ta Nitda tana neman mutane masu kwamfuta, sannan kuma kwamfuta tana da intanet, masu business center wadda za ta yi amfani da su wajen horar da waɗannan matasan. Sannan kuma sun ba da fannoni na shi wannan aiki da kwamfuta din har wajen guda 12 wadda ya kamata a ce akallanta wani business center inda yake amfani da kwamfuta ya kware a 1 ko 2 ko 3 ko ma ko wani daga cikin waɗannan fannoni. Daga cikin wannan fannonin akwai da ake kira su cyber security, wato wadda za su ba da tsaro a harkar kwamfuta. Akwai na su software development wadda za su dinga yin program na kwamfuta da dai duk sauran irin wannan abubuwa din. To dukkan wani business center wanda yake da kwamfutoci sannan kuma yana da internet connection, wato yana aiki ta na'ura mai kwakwalwa da kuma yanar gizo, to shikenan shi ma zai iya nema a ɗauke shi a matsayin trainer, wato mai koyarwa kenan a wannan program din. Sannan kuma yadda ake neman wannan shi ma kamar da ake applying din ne na wanda yake so a koya masa. Dai zaka bude wannan website, wato shafin yanar gizo ne ta hukumar Nitda. Mai wannan adireshin dai 3mtt.nitda.gov.ng. Alhaji Tijjani Gwani Jallaba kenan, mai shishin matasan arewacin Najeriya.